Masu kallon mu barka da warhaka, sannan mu da arzikin sake kasancewa tare. A yau na ƙara kawo muku ci gaban wannan solving da muke yi na logarithm. Wato zan koya muku simplification of logarithm. Amma yau ta canza zani ta zo da base 10. Idan ya zo da base 10 ya za a yi babu wani tashin hankali. Da ya zo da base 10 kamar yadda muke yi, yadda muka saba yi, haka za mu ci gaba da yin shi. Kawai za mu yi ne equating ɗin shi to wani abu wanda ba mu sani ba. Misali, let's say muna da b equals to b. Za mu ɗauki base ɗinmu wanda yake cewa shi ne me 10 raised to the power of me b, which is now equals to me number mu which is 3. Haka ne? Amma kamar yadda muka saba kun sani sanin cewa 10 bai yi kama da 100 ba. Haka ne? Sun bambanta. So kokari za ka yi kamar da shi 10. Ya za mu yi haka nan? Sai mu ce muna da 10 raised to the power of b ya sauko ne kawai. Equality sign ɗinmu ya sauko ne kawai. Yanzu sai mu ce 10 muna son mu juye wanga ɗarin ya koma 10. Ya za mu yi haka nan? Gashi mun bashi 10. 10 so nawa ne zai ba mu 100? Da mun samu an wuce wuri. Muna tare? 10 ya wuce da 10. Da 10 ga ya wuce ne muka bari b equals to 10 ga ya wuce ne muka rage da shi 2. Shi ke nan an gama wasu. Masu kallon idan wannan shi ne bidiyon na fari, a taimaka a danna mana subscribing, a yi liking, a yi sharing, saboda yaran da ke waje su masu ilmanta da irin wannan. Kar ku manta idan kana da wani tambaya ka ajiye mini a comment section, insha Allah zan bi kuma zan yi bayani akan shi insha Allah. Jajima.